bayyana ta sirrin kyau riƙe naka sirrin kyau bayyana ta sirrin kyau So sirri ne, wani sirri ne, in ana zancen sirri, ko bincike sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Safwan, da kuke faɗa? Ni? Ka ji wani tsoro ba ɗaya mu jiya. Ni ba na faɗa da kuwa. Khalil ma ya sani. Khalil? Na malaji. Wa kake zargin zai ma Safwan haka? Gaskiya Safwan yana zama da mutane lafiya kalau. Kafin faruwa haka, ban taɓa tunanin akwai wani zai aikata haka a kan shi ba. Wallahi kuma dai wani na Allah shi muna baka iya sa kai. Ba matsala. Na sa a yi bincike. Duk wanda na kama da hannu akan yi maka haka, na rantsi. Sai na tabbatar ya ƙara shi rayuwar shi a prison. Shi kenan. Don Allah kuma sai ku tahi abokanku ku haɗi ma kowa a sa ido. Kowane na Allah shi tona mai asiri. Amma da an gane don Allah a kawo min shi in ɗayan kan mai kunni don wallahi ya sa zuciyata ta hau. Yo, Utumar Uba. Kai, kana jin rugurgutsa kunnan nan naka. Da Allah rasta ba. Na mota ta. Wallahi ka san motar nan jefa na gama, ba na gama biki zai ba. Biki yayi biki na gama kawai ina jira amarya ta fito ko na gota mata ai shekara 57 ta fito. Waya shi sa kaka ta ce wai ita ce amarya. Tsohuwa ka dauka kenan. To ya zanyi. Kana nufin wuf akai da ita? Ta samu ta yi wuf da wani kyakkyawan yaro in gama. Amma ya mukai da kai ce mun kai fa wajen maulidi da kai. Ai na to wannan zan kawo ma na tadda ana maulidin. To sai na tsaya saboda darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san mu wanda ya taɓa manzon Allah ba mu kyale. Kai annabi ya fi uwar mu ya fi uban mu ba. To wake magana iyaye kuma ana magana annabi. Wallahi Allah. To ai saboda darajar maulidin kawai sai na ce bari in ba da motar na wanki kawai. Allah sai tana kawo shi. Tana kawo shi kusa da ƴan maulidi. Allah ya sa ba duna ka ba. Wannan abokin nan naka na ba me ina na. Ta ba. To ba matsala ba ni. Kullum motar. Ni wallahi ka ga nan ma wallahi. Rabuna da ci jami'a. Kai. Wani jami'a ni ma ka ga wallahi kan dace ta yi wani faɗan zogala ka gane. Zan shiga rage mata. Gaskiya kana jin ruburbutsa a wannan ka sai sabon waya ne? Ina wai take? Yawa kake. Wai ba waya da gaske? Harkar duk ba ƙarya ba ce. Sai ka mun tone. Kuma ba haka ne ba. Yawa ne ba. Haka ne. Dan kai ne Allah wallahi. Ba damuwa ba damuwa. Kai duk ƙarya ce. Ni na riga na tuba da wannan abubuwan. Ya. Ina zuwa bari in je wajen kan da zan karɓi. Ba damuwa mu haɗe kawai. An ɗan rage mun zogala ka gane ai. Dan ɗan rage. Shi so sirri ne, wani sirri. Yani kwana biyu ka koya wallahi dai kika san aikin banki inda ba sati san da ba mu da lokaci sa. Yawwa ina dan son tambika. Na dan ji labarin abin da ya faru da abokinka Safwan amma kai tunani yasa aikata mai wannan abu. Ito ka san an ce zato zinubi
haka ne. Amma gaskiya akwai abin da zuciya da take raya mu. Akwai wata colleague shi da take son shi. Zuciya tana raya mu wani abu akan ta. Ka tunanin wanda ke son wani zai aikata mai wannan abin? A shi ne da san fata ba. Akan soyayya ba inda ba zai sani. Amma kuma ina tunanin wannan iskan da ya fara bi. Oke, kai ka ce min su sarauta. Ka san wa'annan bakin uwa ne ba abin da ba su aikatawa ba. Amma wallahi kowa ya aikata haka akan Safuwan wallahi sai ya san ya taba yana Alhaji Abba. Gaskiya ne, tabbas. Barin karasa. Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Sarki, da tare za su dawo da Musa. Ya ce wa Musa ya dawo. Sakamakon wannan rikicin da ya faru a Lagos. Ashe ƙarshen hawa suke nan a rayuwarsu. Shi kenan. Sakamakon wannan zanga-zangar ne ta ratsa da shi. To Allah ya ji kan Malam Jamilu. Allah ya rahmishe shi. Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne. In ana zancen sirri, ko bincike sirrin kyau. Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Sannunku, ya haƙurinmu. Umar, mun fara magana da marigayi, amma da yake ta waya ne, tun yi akan zamu suna akan matsalin yaran nan, kuma Allah bin da wallahi. Kun yi magana kuma? Mun fara magana, amma da yake ta waya ne, ba mu yi wata magana sosai ba. To yanzu ku ne manya, kuma musamman ba a dai yanzu ba wanda ya kamata mu yi wannan maganar da shi sai ku. Musamman ma kai Musa. Kamar yadda muka yi magana da marigayi ta waya, ban da masaniya akan abin da Safuwan ya aikata. Kuma na nuna fushina sosai bayan na dawo da wannan ƙasar. Ina mai baku haƙuri. Allah ya ji kan Malam Jamilu ya gafarta. Wato al'amarin akwai rikitarwa a cikin shi. Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne. In ana zancen sirri, ko bincike sirrin kyau. Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Fatima, na san dai kin san kowa Mubarak, ba sai na miki ƙarin bayani akan shi ba. Idan ka gama ina ciki. Ba damuwa abokina. Madalla. Na gode. Lafiya lau? Lallai kyau sirri ne. Da ban san fuskar ki ba, domin ke ba mai yawan fita ba ce. Amma daga baya na san fuskar ki, sai na tabbatar da cewa abu mai kyau shi yake koyewa. Ina son ki, kuma zan aure ki in har kika bani dama. Fatima, kada ki hukunta ni da laifin tsohon mijinki na baya. Na zo ne domin na wanke miki daudar da aka tusa miki a cikin zuciyarki. Na gode da kalan kulan da kake nuna min yayin Mubarak. Amma ya kamata ka san furta so ba kalmar wasa bace. Na sani Fatima. Zan so ka bani dama dan in yi tunani akan abin da ka zo min da shi. Ba damuwa. Na baki lokaci. Allah ya sa in ji alkhairi. Amin. Barin shi ya cikin. Na gode. Fatima. Gaishe min da mama.
sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Auren dole an yi mini ban so shi ba. Ya Mubarak. Fatima au. Umma. Ya Mubarak. Umma. Yau dai na ga Fatima. Fatima mata aure ce. Umma na yi alƙawari duk yadda za in samu Fatima sai na same ta. Ya Mubarak, ai ka riga ka gama samunta. Kai da kake da Musa? Umma, ba a nan gida ke saƙa ba. Na ga alamun cewa har yanzu da tunanin tsohon mijinta a ranta. Ko kaɗan yayin Mubarak, kada wannan ya ɗaga maka hankali. Fatima da ta tsani tsohon mijinta? To, Umma, ni dai gani a nan Allah, saboda alƙawarinmu gobe ne dai za a yi ta ƙare. To yayin Mubarak, Ubangiji Allah ya sa mu ji alkhairi. To amin ƙanwata. Mama na cikin gida? Ba ta nan, ta fita. To gaskiya in dai ba ta nan nima na fasa shiga. To ni ma daman na fito ne zan je gidan ƙawata. To shiga ga go muke hanya. Kai, ni wallah ko sallama bai ma yau tashi ga Alhaji nan tare da shi na miki. Za a dawo ma da matanka. Wallahi me kake nufi? Wallahi ga hinan Alhaji yanzu ga yayi waya da kanan babanta. Wallahi yanzu an ce mu tai komi ta faruwa ta faru. Dawo ma da ita zai. Wallahi. Kai. Tashi tai ka canza yanzu ka taho mu tai. A'a, yan alhazawa daɗi dai aka yi. Shi ma na roba, wallahi na azumi na gaskiya na yan musu ɗibar karan mahaukaciya. Sauri ha! Ka san Alhaji wallahi kaga wallahi sai da daga hullarka ni na tuna wallahi to tana mota. Allah din su wallahi kai bata ma lokaci haka ni kaman ni na an wanga. Sai do Allah ka gani. Ai babbar riga zan sa yau dan Sokoto yau ai. Yau ranar aure kenan. Wallahi inda Allah ya yi min hanci da sai na yi ma buɗa. Allah din wallahi in. Ashi. Ango! Dan baya. Sai mu tayi angon cewa ka kai. Lume. Wallahi mu tayi. Sai Mubarak yau sai farin ciki ake yi. Ai ba za ki gane ba. Kin san da farko da kika magana yarinyar nan kaina ya so ya kulle. Amma tunda na fahimta cewa na je na ganta na ga ashe ziza ce iya ziza mace iya mace haba ai tuni na fada za na so na yi saki ai wannan wawan ya iya saki shi yasa ne charab na cafke ta ki kin ga da take nuna min soyayya kuwa haba ai dole ki dinga gani na cikin farin ciki in zan je wajen ta to ya Mubarak ga glass ɗinka ka manta kai to wata na gode to shikenan ya Mubarak sai ka da Allah ya bada sa'a sai ka dawo sai na dawo sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Auren dole. Ya, shi ya tsaye kan. Assalamu alaikum ya haifi na. Wa alaikum assalam. Kin ga sauran da nake koran na zo wajen ki. Ai ni jiran da na dinga yi har kufa agogo na dinga yi. Aba. Ni san je na kasa bacci. Akwai maza. Ango kasha.
Fatima Mubarak. Ku zo nan. Assalamu alaikum. Wannan shine Mubarak. Shine mai neman Fatima. Wanda Allah bai da shi ba. Mubarak. Wannan shine Safwan. Tsohon mijin Fatima. Kuma shi zai dawowa da ita wallahi. Salamu alaikum. Ai ta hankuri. Fatima, a gabana, a gaban su Alhaji. Ina so ki gaya min cikin su wanne kike so. Duk wanda kika zaba cikin su shi za mu baki. Alhaji, duk wanda Fatima ta zaba shi za mu bata. Da mu ba kananan mutane. Fatima, wa kike so a cikin su? Ga Mubarak ga Safwan. Kin zamo tamkar iskar da nake shaƙa, wacce ba ta fita sai tare da yabo, ƙauna tare da tsantsar tunaninki. Wallahi nake gaya maka, ka yi asalin folawa. Allah wallahi tallahi. Mugu, ka lallaba ne ka zo ka aure ni ka je ka kashe ni da talauci? To wallahi tallahi bari in ga maka ka ji ba malamin YouTube ba. Allah ya sa malamin Google ne kai. Dan YouTube. Yanzu me abin yi? Abin yi kawai ya je nemi sana'an yi. Ko kuma ki raba da shi kawai don gaskiya ba wani alkhairi a tare da shi. YouTube na alƙawarin zan gaya miki zan maka duk abin da kake so. Hawayen zuciya, hawayen zuciya. Allah ya nuna min ranar da zaki shigo cikin gidana a matsayin matata. Da rayuwarsa da mutuwarsa ba shi bane a gabana. Dakatar Allah! Baba, idan mama ta ci canza halinta ka karo aure. Iyayen wanka. Tabbas manzon Allah ya yi gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam. Gimbiya ko kuma na kira ki da zinariya. Na zo daga Kwambara. Na bar gida ne dalilin soyayya. Ha zama da zargi ta yadi zan iya. Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani sunana Mazaje wanda aka fi sani da Malam Hudu. Jarumi a masana'antar Arewa Comedians. To akwai wani channel da nake son muku talla. Channel ne da ake koya yadda za ka yi amfani da wayanka. Yadda za ka yi editing din bidiyoyi ba tare da ka yi amfani da kwamfuta ba. Duk wani abin da kwamfuta za ta iya, yanzu ko waya za ta iya. Sunan channel din Tamim Tech Tube. Tamim Tech Tube za ku ga rubuta a jikin screen. Ku je ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ta yadda in mun saki shirye-shiryen ko kuma in ce in an saki shirye-shiryen za ku kalle shi kai tsaye a yanku. Na gode, na ku Mazaje ne. Albishirin kuma aurata matsalar da ke damun ku mai bata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Ya amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya Naira 5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 080-339-9406. Isar da wannan sako zuwa ga abokai MSK Booster mai alamar doki. Idan ba MSK Booster mai alamar doki bane ba daidai suke ba. Assalamu alaikum jama'a. Ni ne dai na Mazaje wanda kuka fi sani da Malam Hudu, jarumi a masana'antar nan ta Arewa Comedians. Shi kuma sunan shi Usima Domi.
wanda kuka fi sani da Safwan, jarumi a fim din sirrin kyau, sannan kuma jarumi a masana'antar Kacalla Investment. Shirya fina-finai. Yawa, akwai wani channel da muke son mu yi muku talla wanda ake wani fim mai suna Dajin Azaba. Wayo Allah. Dajin Azaba fim ne kamar adventure na Hausa wanda ake saki a B-Star Studio TV. B-Star Studio TV nan suna yin fina-finai sannan suna yin waƙoƙi komai da komai. Wannan fim din Dajin Azaba suna sake shi duk ranar Laraba da misalin karfe 8:30 na dare. Ku je ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Kusan me yasa suka sa shi 8:30? Saboda kuna gama kallon ruhin tausayi sai ku kalli Dajin Azaba. Dajin Azaba ko? Dajin Azaba. To, a B-Star Studio TV ku danna subscribe ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Lalle a cikin so aka yin duk rudani masoya biyu. A'a, Hanif ina zuwa haka na gan kamar wani sabon ango. Ai an take kira ni da angon kawai saboda na kusa angon cewa. Yaro ne. An ce maka auren wasa ne? Daddy, an shukan nan kawai ka kashe ni domin kai alfahari da ka kashe 'yarka. Ah, Hanif me ya samu daga me ya faru kai haka? Dan Allah ka taimaka ka kai ni gida. Hanif, asibiti zan kai baran kai gida haka ba. Malam wajen ka nazo. Waje nan kuma? Lalle sakon ka isa. Kuma burin ka ya cika. Ka ce dama za ka tuna mun asiri ko? Lalle ka tuna mun asiri. Amma ka sani iyayena sun fi karfin ka tuna musu asiri. Domin kai min sharrin ma na zina. Wa iyazu billahi. Ni da kaina na maka sharrin ma na zina. Malam kar ka nuna min cewa baka san abin da yake faruwa ba. Lalle kuwa bai san abin da yake faruwa ba. Subhanallah, Ami. Azden. A ina kuma? Me gida? Hani? La ilaha inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hani dina? Muna nan asibiti ne. Asibitin Gaja. Jiya ne na fita nan bakin hanya ina duba irin motocin da in nayi kuɗi zan siya ga su Lexus, Hyundai, G-Wagon, amma abin ban haushi shine wai naga in yara ne ladies suke wasa da stiyarin motar nan. Abokina ka yi haƙuri, ka san shi arziki nufi ne na Allah. Yar karamar sana'a idan ka rike in Allah ya taimake ka zaka kai matsayin da su ma suke takawa. Wannan ba komai bane a wajen Allah. Hanif ka ce da ni aka haɗa ka ci amanar ka. Ban gane ba. Na jiya kana nufin da kai aka haɗa aka ci amana ta. Kaga malam. Kawai ka fita daga asibiti ba na buƙatar taimakon ka. Wallahi da na san da kai aka haɗa aka ci amana ta. Ba zan nemi taimakon ka ba ko kaɗan. KBS Record yet come with another exciting blockbuster, The Road of Love, push and soul, an emotional love saga contain a lot of tricks. Ahmad, na san magana da Allah ya shi moci. Life turned down to be too strange when searching for a real lover. Push and soul. Ya Ubangiji Allah, kai bawa ke roga a duk sa'in da ya shiga cikin damuwa, sannan kuma kai ne abin godewa a duk lokacin da ya tsinci kansa cikin farin ciki. Ya Ubangiji Allah, ka duba yanayin da nake ciki. Finat is a beautiful damsel coming from a well-privileged background and fall in love with Ahmad. Idan baki zai iya gane adadin san da nake miki, to idanuwa ba zai gane girman shi. Tabbas ke ce nasarar zuciyata. Wanda ta mun katanka da duk wani bakin ciki da ya riske ni. A handsome gentleman, very loving and caring, full of shyness and respect. That does not where the spider exactly finds. Ahmad suffered with an extreme venery for coming from a less privileged background when Najib is trying to win Finat's heart, though he's ill-mannered, push and soul. Katata tana da girma, sanda nake miki shine cikon gori na Finat. Bana son ka, ba zan taɓa ƙaunar ka. Wai Najib dole ne sai na so ka? Najib, as an ill-mannered lover, his father is a friend to Finat's father, but that's not her major concern in choosing for a husband. Na zo na gargaɗe kai
yanke duk wani halakar da kake wa Fina ta wuce. Tushen so. Amina! Wato wani abu ne yake tafi da ni na zo akwai wani alfarmar da nake nema a wajenka. Mu talakawa ne, a ina kika samu kuɗi da kika biya kuɗin haya? Baba ba kaskanci ne ba. Watan kai kunnin kashi ne da kai ko? To ka sani muna da addan da damu sare ta don ubanta. Tushen so. Yanzu har akwai abin da zaka nema a gona Alhaji. Yanda nake da kai harkokin mu ɗaya komai na mu ɗaya business din mu ɗaya sai ma ka zo kwano na saboda Allah. Fina ce kuma na san gida. Iya abin da na sani a makarantar nan idan na zana layi babu wanda ya isa ya ketare. Kai ki so ni cikin sauki ko kuma ki so ni cikin hukuma. Tushen so. Being Kabir, the Finat biological brother and a teacher, takes the advantage to change her and wins her heart. Now, the question, will Finat parents allow Ahmad to marry their only daughter? Just watch out in Tushen So. In Tushen So, love, betrayal, sympathy, tragedy are the major concern. Starring Nuhu S. Ali, Fatima Sarari Jos, Malam Kabir MTG, Sanu OCC, Muhammad Umar Vabson, Aisha Humaira, Musa Jakalu, and others. Tushen So has gotten the right production by the most outstanding director of our generation, Muhammad Umar aka Vabson. Story and screenplay by Nuhu S. Ali. Every episode will be coming your way every Friday on YouTube channel. Just subscribe to Karamawa TV and write Tushen So for you to watch out the Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malama Ummi, me ke faruwa kin haɗa hagu da dama a gefe guda? Me ma bai faru ba. Duk wanda ya zo neman aure na guduwa yake yi. Kamar an jefe ni abin ni ban ma san maya ma zan gaya maka ba dole ka ga na yi tagumi. To inda ya haka ne ta kwana gidan sauki. Ki murna. Ki murmushi ki yi murmushi domin in Allah ya yarda haƙarki za ta cimma ruwa domin akwai mutumin da na sani wanda yake ba da taimako a irin wannan sabgogi cikin maza ki rabu da wannan matsalar wannan bai wuce a ce aure ne da aljani ke kuma yana son tarayya da mace ya rinka korin wasu so abinda nake so da ke yanzu shine mafita zan baki nambar Malam Tasu za ki kira shi domin ba ma sai kin je ba duk inda kike za ki kira shi kuma zai miki aiki domin ba anan kawai ya tsaya ba yana yin ayyuka da dama daban-daban kuma duk nisan da kake ka kira shi zai maka aikin da ya kamata ba ma sai kin je ba fa ba sai kin je ba da kin kira shi a waya komai zai daidaita insha Allah. Mafi yawa mukan ji labarin Bitcoin, Ethereum, Tron da sauransu, ko kuma a dunkule a ce mana cryptocurrency. Wai shin menene cryptocurrency din nan ne? Cryptocurrency kuɗi ne masu hauhawa a koda yaushe, waɗanda aka kira su da secure digital currency. A takaice dai kawai banki ne na yanar gizo mai suna wallet. Daga ciki kuwa sun hada da Bitcoin, Ethereum, CMDX da dai sauransu. Shin ko ka san cewa siyan cryptocurrency ya fi aje kuɗi a account? Kai tsaye kuma a koda yaushe cryptocurrency hauhawa suke. Yanzu zaka siyi coins yanzu ya ƙara daraja, kuma yanzu ka saida shi ka ninka kuɗinka. Ko ka san cewa a minti ɗaya naira 30,000 na cryptocurrency za su iya komawa 60,000? Ina masu neman sana'a to ga fa dama ta samu. Kai har ma waɗanda ke da sana'ar kar ku sake ku bari ta wuce ku. Ku sai cryptocurrency kamar Bitcoin, Ethereum ko CMDX ku aje a wallet ɗinku ta cryptocurrency. Kai tsaye ƙara daraja suke. Da zarar ka ga damar saidawa sai ka siyar ka ci riba. To amma shin wai ta yaya ake sayan cryptocurrency din nan? Ina ake ajiye shi kuma ina ake saida shi? Kana son sanin yadda zaka fara ka iya sannan har ka kware a kasuwancin cryptocurrency?
kai tsaye an taya YouTube ka yi satin din Abdul Tech and Crypto. Channel ce da aka gina ta musamman domin cryptocurrency. Tun daga yadda zaka bude wallet, siyan cryptocurrency da saidawa. Bugu da ƙari ma har da shahararren abin nan wato Inks Nation. Kai dai kawai ka danna subscribe a tashar Abdul Tech and Crypto. Sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar sun ɗora sabon bidiyo. Kar ka manta, kuɗi masu hauhawa sun fi na banki. Kai dai kawai ka shirya. Abdul Tech and Crypto tana jiranka.